نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله السلام. يوم منا شاترا قوة رمضان هجرة 1446 شاترا قوة أكو 2025 زام تاشدي آية 267 أتكين سورة البقرة نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الله سبحانه وتعالى أتكلم wannan aya ta 267 suratul baqara ya bude ta da kira zuwa ga masu imani, ya bude ta da kira zuwa ga waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar lahira, zuwa su wanda suka yi imani da Allah a matsayin wanda za su bauta wa shi kaɗai, suka yi imani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin wanda za su yi masa biyayya shi kaɗai wajen koyon addini, suka yi imani cewa addinin musulunci da aƙidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da halayensa shine gaskiya. To masu irin wannan imani ne da usulul iman ɗin guda shida: an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tumina bil qadar khairihi wa sharrihi. Waɗanda suka yi imani da Allah, imani da samuwarsa, imani da cewa shi halitta ya mallaki halitta yake gudanar da ita, imani cewa shi kadai cancanci bauta, imani da sunayensa da siffofinsa waɗanda ya kaɗaita a cikinsu. To sannan kuma suka yi imani da mala'ikun Allah, da manzannin Allah, da littattafan Allah, da ranar lahira, da ƙaddara wacce ta zo musu da abin da ya musu daɗi, da wacce ta zo musu da abin da bai musu daɗi ba, duk sun amince daga Allah ne. Wannan shine tushen imani guda shida wanda ba a kiran mutum mumini sai ya yarda da duka waɗannan gaba ɗaya. Wasannan sun yarda da usulul imani da furu'ul iman, da ziyadatul iman da nuqsanul iman.
akwai asbab da suke ƙara imani su burin ƙasa shi su yawaita shi, akwai wasu asbab kuma da suke rage imani su tauye shi, wasu lokutan ma su gusar da shi baki ɗaya. Waɗannan su ne Allah ta'ala yake ɗora ma dokokin a yi kuma su tashi su yin. Allah ya ɗora musu dokokin a bari kuma su tashi su bari ɗin. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce, duk sanda Allah ya ce ya ku masu imani, to muna karkaɗe kunnuwanmu. Mun san za a samu mu yi abin da zai mana amfani duniya da lahira, ko za a hana mu abin da barinsa zai mana alheri duniya da lahira. Wasu lokutan abin da ke biyo bayan ya ayyuhal lazina amanu sai a ce kada ku yi, wani kuma lokacin abin da ke biyo bayan ya ayyuhal lazina amanu sai a ce ku yi. To wannan ya ayyuhal lazina amanu din abin da ya biyo bayanta a yi ne. Bisa Allah ta'ala ce ya ayyuhal lazina amanu, ya man amantum billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyan wa rasula. Anfiqu, ku ciyar, ku bayar, ku miƙa min tayyibat, daga tsarkaka, daga halal, daga daɗaɗa, ma kasabtum, abinda kuka tattala, abinda kuka tara, abinda kuka jibge, abinda kuka ajiye, to ku ciyar daga wannan. Bai ce ku ciyar duka ba, sai ce min ma. Lan tanalul birra hatta tunfiqu min ma tuhibbun. Ba duka zaka ɗauka ka bayar ba. Allah ta'ala ce min, ku ciyar daga daɗaɗa, daga tsarkaka, daga halaliya, ma kasabtum, abinda kuka tattala, abinda kuka tara, ko ta hanyar noma, ko ta hanyar kiwo, ko ta hanyar kasuwanci, ta hanyar sana'a, ko ta hanyar kira, duk dai hanyoyin da Allah ya halatta a samu, kuka samu ta nan, to Allah yana umartar ku gutsirawa waɗanda Allah ta'ala yake so a bawa. A can baya mun yi bayanin cewa ayoyin infaki a cikin Alƙur'ani suna magana ne akan ɓangarori guda hudu. Akwai almunfiqu, shi wanda zai ciyar din daga amfaka yunfiqu, infaq, amfik, ciyar. To min almunfiqu ismu fa'il ne na amfaka yunfiqu infaq, shine munfiqu, mai ciyarwar. To Allah ta'ala ya faɗi wane ne zai ciyar, sannan ya faɗi almunfaqu alaihi ismu maf'ul, amfaka yunfiqu infaq, munfiqu ismu fa'il, munfaqu ismu maf'ul. Almunfaqu alaihi, wanda za a ciyar da shi, Allah ya faɗi wa za a ciyar. Sannan na uku, almunfaqu minhu, abin da za a ciyar daga gare shi, abubuwan da za a ɗauka a bayar ɗin. Da sai kuma shuruɗul infaqi, sharuɗan da ake so ka cika lokacin da za ka yi wato infaqi. Allah ta'ala ya ta amfani da kalmar infaqi a cikin Alƙur'ani da ma'anoni daban-daban. Ya zo da sigan alfi'ilul madi a cikin Alƙur'ani har a gurare 18. Misali, fa asbaha yuqallibu kaffaihi alama anfaqa fiha. Kaga anfaqa anan fi'ilun madin ne, saboda haka ya zo da sigan fi'ili madi har a gurare 18. Ya zo da sigan alfi'il almudari a gurare 41 Alƙur'ani. Misali, wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, abinda kuka ciyar na alkhairi amfanin kanku zai dawo. Ma'ana anan ya zo da sigan fi'ili mudari da aka yi masa jazama da ma. Saboda haka shi irin wannan guraren in ka kirga su Alƙur'ani kusan 41. Akwai fi'ilul amr inda ya zo da sigan ayi din, kamar nan gurin, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abinda muka azurta ku. Sannan ya zo masdar, izan la'amsaktum khashiyatal infaq, la'amsaktum khashiyatal infaq. Kaga nan ya zo ne al-infaqu, ya zo da ma'anar masdar, amfaqa yunfiqu infaq. Kenan mun samu amfaqa, mun samu yunfiqu, wa mimma razaqnahum yunfiquna. Kaga ya zo yunfiquna
ya zo amfaqa, ya zo kuma nafaqa, ya zo infaq. Wa ma anfaqatum min nafaqatin aw nazartum min nazarin yana gaba. Ya zo ism fa'il wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashar. Sannan an yi umarni ta yin infaqi wa anfiqu fi sabilillah wa anfiqu mimma razaqnakum aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi wallazina amanu minkum wa anfaqu wannan fi'il lahum ajrun kabir wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Ku ciyar daga abin da na azurta ku kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku. Fa yaqulu rabbi laula akhartani, yana cewa Allah ina ma ka dan mun jinkiri ila ajalin qaribin, zuwa ga lokaci makusanci, fa as-saddaqa, in ta yin sadaka, in ta bada dukiya, wa akun minas salihina, kuma in zama cikin nagartattu. Akwai wanda yace wa anfiqu khairan li anfusikum, ciyarwar ita ce alheri a gare ku, liyunfik zu sa'atin min sa'ati. Sannan Allah ta'ala ya yabi masu ciyarwa, allazina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, waɗanda suke yin sallah yadda aka ce kuma suke ciyarwa daga abin da aka musu arziki. Sannan Allah ya yi wa masu ciyarwa alƙawarin zai dawo musu da abin da suka ciyar. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, abinda kuka ciyar na komai kuka ɗauka kuka bayar don gina addini ko don gina bayan Allah, to Allah ta'ala zai maido muku da shi. Sannan Allah ta'ala ma ya nemi a bashi rance wajen taimaka addini da al'umma. Allah an san an bashi rance ba don yana bukata ba, don dai izaburar da kai ne ka yi kuma ka tabbatar za a ninka maka ninkin ba ninkin. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kasira. Sannan Allah ta'ala ya yi alkawarin narko na azaba ga waɗanda suka mallaki dukiya, suka taskace ta, suka ɓoye ta, suka rufe ta ba ci ba sha. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi azabin alim. Waɗanda suka taskace gwalagwalai da azurfa ko abin da yake kimarsu ba sa cewa tafarkin Allah, to kai musu alkawari da azaba mai raɗaɗi. Sannan kuma wato infaki yakan zama wani lokacin ana nufin zakka, wa mimma razaqnahu yunfiquna zai dau ma'anar zakka a matakin farko. Wato ciyarwa yana nufin a fitar da haƙƙin Allah zakka. An ga abubuwa kusan guda 11 da ake yi musu zakka a musulunci, kuma kowanne nisabin zakkarsa ya bambanta. Akwai ƙarafe guda 2, akwai dabbobi guda 4, akwai tsiro guda 2, akwai 'ya'yan itace guda 2, sai kuma urudut tijara da rikazi, ma'adini kenan, da ma'adini da rikazi da kuma urudut tijara. Waɗannan shi zai baka abubuwa 13 da ake musu zakka. Idan ƙarafa ne guda 2, nisabinsu yakan kasance 1/40. Kana da miliyan 1 sai ka fitar da 25,000. 25,000 sau 40 shine miliyan 1. Kana da miliyan 40 sai ka ba da miliyan 1. Miliyan 1 a cikin miliyan 40 kaga 1/40. Kana da miliyan 100 sai ka ba da miliyan 2,500,000. Kana da biliyan 1 sai ka ba da miliyan 20 kacal da 5. Kai kuma ka je ka ci miliyan 975 shine zakkar biliyan 1. Wanda ya fidda miliyan 25 to ya yi zakkar biliyan 1. Kaga wannan ya haɗa azurfa da zinare da kuma takaddun kuɗi, ko dala ce ko sterling pound ne ko riyal ne ko menene, to duk zakkarsu ɗaya. Tumaki su kuma da awaki layinsu ɗaya, zakkarsu shine in ya kai 40 ya shekara a bada ɗaya kacal, kuma ɗayar da za a ɗauka a cikin awakinka ko tumakinka ba wacce tafi kowace ƙoshi ba, ko ba wacce tafi kowace rama ba, matsakaiciya za a ɗauka. Don an ɗauki ƙoshashiyar ciki kai an shiga haƙƙinka, in an ɗauki ramammiyar ciki an shiga haƙƙin talakawa. Da shi yasa aka ce a ɗauki matsakaiciya. Idan shanu ne
ba za a fara musu zakka ba sai sun kai 30, sai a ɗauki ɗaya, shi ma ɗayan ba mafi girman ciki ba, ba mafi ƙaramin ciki ba, an faɗi shekarunsa da sunansa da kuma yadda za a ɗauke shi. Idan raƙuma ne ana fara zakkarsu daga 5, amma ba raƙumin ake bayarwa ba. In su kai raƙumi 5 sai a bada akuya, raƙumi 10 akuya 2, raƙumi 15 akuya 3, raƙumi 20 akuya 4, raƙumi 25 sai a fara ɗaukan ɗaya daga ciki. Idan hatsi ne babban mudu na tiya sai ya kai 300, shine ausaki 5, kowane ausaki yana da kwano 60, 60 sau 5 300, sai a bada rabin awa da 1/10, shine kwano 30 cikin kwano 300, 30 sau 10 300. Idan noman rani ne ma sai a bada kwano 15, ya zama 1/20 maimakon 1/10. To kaga wannan duka sauki ne a musulunci, ba a takura ba, ba a matsa ba, amma wani akan zakkan nan sai a sa shi a wuta. Sannan akwai infaki na taɗawu'i, wanda mutum ya yi niyya ya ɗau kuɗinsa ya bayar fi sabilillah don yaƙi da talauci ko da fatara ko da rashin aikin yi ko don samar da aikin yi ko don samar da ilimi ko don samar da karatu ko don koya mutane sana'a ko don ba su abin da za su ci ko don ba su magani ko don biya musu kuɗin haya ko don gina musu gidaje ko don koya musu wani abu da za su koya su ma su koyar su samu sana'a da aikin yi. Wannan yana cikin taɗawu'i na ƙara samun lada, allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i. Sannan na uku akwai infaki a wajen jihadin ɗaukaka addinin Allah. Akan yi jihadin ɗaukaka addinin Allah ne, mun faɗi hanyoyi da dama, ko dai misali a gina a koyar da ilimi, ko a tafi da'awa da wa'azi da karantarwa. Masu da'awa abu uku suke zuwa yi. Na farko su gaya wa mutane waye Allah, sannan sai su gaya wa mutane hanyar da za su haɗu da Allah shine bin shari'a, sannan su gaya wa mutane abin da Allah zai musu a lahira in sun bi da kuma abin da zai musu a lahira in musu bi ba. Shikenan aikin wa'azi. Waye Allah, ta wace hanya ake zuwa ga Allah, in an je wurin Allah me za a samu. Saboda mai wa'azi ya gaya wa mutane tauhidi, waye Allah, sannan ya ake zuwa wajen Allah, me Allah yake so bayinsa su yi wanda iya yarda da shi. Ku tashi ku yi in an sa ku bari in an hana ku, in an ba ku gode, in an jarabce ku yi haƙuri, in kun yi laifi ku yi istighfari, ku yi nadama, ku tuba. Wannan su ne hanyoyin zuwa ga Allah. Sannan kun je lahira kuma in kun bi dokokin akwai aljanna, in kun saba dokokin akwai wuta. Shikenan aikin mai wa'azi. Mutum ya ga dama ya karɓa kansa yawa, in bai karɓa ba kansa yawa asara. Domin duk wanda ya je lahira bayan an masa wa'azi ya je lahira ya ga abin, ashe malam abin da kuke faɗa na wutan nan akwai ta, ashe aljannan nan akwai ta. Ka bari shedan da san zuciya sun sa maka waswasi a zuciyarka, kana kamar duniyan ta fi tabbas. To wannan jihadin di yana ciki. Za a iya ba da rai, za a iya ba da dukiya, za a iya ba da lokaci, ko da za ta bayi a ba da rai, to za a iya bayarwa domin addinin Allah ya ci gaba. Sannan akwai infaki na hudu shine infaki akan iyali. Iyali sun hada iyayenka da matanka da 'ya'yanka, misali da kai kanka ma tukunna. Kai ma arzikin da Allah ya ma ya kira da ka ci ka sha, kai sutura, kai magani, ka more wannan arzikin. Sannan iyayenka da suka haife ka su ma su more wannan arzikin. Matanka da ka auro su ma su more arzikin. ‘Ya'yanka da ka haifa su ma su more arzikin, ‘yan uwanka marasa shi su ma su more arzikin, maƙotanka su more, danginka su more, duk al'umma musulmi su more, kai wata ran ma wanda ba musulmi ba in yana kusa shi ba sai ya ci moriya abin. Dabbobi ma su more, bayi su more, ma'aikata su more, ya zama arzikinka kowa ya ji daɗin samunsa. To shine wannan kulma an faƙatun min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa banis sabil. Sannan akwai infaki da ake yi domin neman lada wanda bai zama na wajibi ba, shine Allah ta'ala iya masu bayarwa ta fuskoki guda 6. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa banis sabil was sa'ilina wa fir riqab.
suka ba da dukiya suna son dukiyar ga ma'abota kusanci da marayu da talakawa da abota tafarki da guzurinsu yanke da masu zuwa su roƙa da kuma waɗanda suke bauta ana son a 'yanto su fansa wuyaye yas'alunaka ma za yunfiqun shi ma an faɗa qul ma anfaqtum min khairin walil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa bani sabil Allah ya faɗi yadda za a kashe dukiyar da waɗanda za a bawa kenan mun yi bayani akan mai bayarwa mun yi bayanin abin da za a bayar ko mun yi bayanin wa za a bawa wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsuhu wa lirrasuli wa lizil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabil haga Allah ya fita waɗanda za a ba in kun fitar da dukiyar nan Allah ya ce akwai na Allah akwai na manzansa akwai na abota kusanci akwai na marayu akwai na talakawa akwai na masu tafiya da guzurin su yanki innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal garimina wa fi sabilillahi wa bin sabili faridatan min Allah ya faɗi dangi takwas a raya talakawa a raya marasa shi masu bashi masu aikin masu bauta a 'yantar da su masu raunin imani daga ciki ko daga waje akwai wanda yake sunsunawa zai shigo akwai wanda yake sunsunawa zai fita to ka a bar wanda zai fita ya fita kuma ka a kyala wanda zai shigo ba a shigo da shi ba wannan duka yana cikin inda za a ciyar da dukiyar ma afa Allahu ala rasulihi wajen fayu ma afa min ahli alqura falillahi walirrasuli walizil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabil wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun sai kun ciyar daga abin da kuke so saboda haka infaki a musulunci babban al'amari ne shi yasa Allah ta'ala ce anfiqu min tayyibati tayyibat yana daukan halal wato daga abin da kuka tsururuto na halal tayyibat yana daukan masu mai kyau in kun tashi ba ku bada mai kyau kaka ba da gurɓataccen ɗayibat yana ɗaukan abin da zai faranta wa mutum ya ji daɗin an bashi wa mimma akhrajana lakum min al-ard da kuma duk abin da na fitan muku daga cikin ƙasa anan ma'adinai suka shigo duk ƙasar da Allah ya azurta ka da ita kana da gona sai aka samu fetur to in gwamnati ta ban ma naka ne sai mu zo mu ta karɓar zakka fetur ɗin nan muna aikin Allah in kuma gwamnati ta karbe ta ce nata ne to ya zama na ƙasa yanzu ba maganar zakka a kansa sai dai a dinga ɗauka ana raya 'yan ƙasa da shi ana mana makarantu ana mana tituna ana mana tsaro ana mana asibitoci ana ɗaukar nauyin yara a malamai ana biyan su a jami'a ana samar da kayan aiki da cibiyoyin sana'o'i a gina ƙasa da shi wannan arzikin da Allah ya fitar in kuma naka ne mallakinka kai kaɗai ko kai da familinka to wannan kuma sai ka dinga fitar da zakka haka akwai rikazi da can zamanin jahiliya an yi shirme da yawa a baya kafin musulunci ya zo wasu sun yarda da lahira amma suna ga a lahiran ma za a iya yin ciniki to idan mutum ya mutu sai a samu tukunya a cika ta da gwal sai a sa a daidai kansa sai a rufe shi wai ana nufin in an tambaye shi a lahira man rabbuka sai ya nuna tukunyar sai mala'ika ya ga gwal ya ce a to kai ashe ka zo da wannan ba kake ta su a tunaninsu yadda suke duniya ake ba da cin hanci da rashawa na yadda ake ba da na goro suna ɗaukan an je lahira masu a karɓi na goro to da musulunci ya zo sai mutum yana foundation sai ya tarar da tukunyar sai ya zo ya ce ya rasulallah ina foundation na tarar da tukunya cike da kuɗi a kabarin wani sai ya ce kawai wa firrikazil khumus je ka ɗau 1/4 ka ba da 1 a to jama'a khumusi kenan to jama'a suka ga haka kowa ya tuno akwai wani kakansa da aka aje mata tukunya daidai kansa da wani ɗansa ko wata matarsa sai aka ta zuwa ana fasa kaburburan ana fito da waɗannan kuɗin an sa ashe ba za su yi amfani a lahira ba a nan suke amfani ba a lahira ba yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim
dukiya, ba ta amfani da 'ya'ya sai wanda ya ji wa Allah da zuciya lafiyayya wacce take cike da imani da tauhidi da yadda da Allah da imani da shi. Raka wa mimma akhrajna lakum min al-ard ya hada bishiyoyi, ya hada 'ya'yan itace wanda muka ce akwai inibi, akwai dabino, akwai shinkafa, akwai sauran tsiro da duk waɗannan arzikin da Allah ya fitar daga ƙasa, da kuma kayan mai da gwal da azurfa da sauran abubuwa da har yanzu ba a iya gano yawan abubuwan da Allah ya binne a ƙasa don amfanin ɗan adam ba. Da ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duk abin da ke cikin ƙasa Allah ya yi ne dan ku. Kaga wani abun ba a gano shi ba sai kwanan nan. Da Allah ya zuba mana fetur, ashe ya san za mu zo mai mota. Da lokacin mota ya kawai sai aka ɗauko fetur ɗin ya riga motar, sai kawai aka ɗauko fetur aka zuba mota sai ta tashi ta tafi. Sai kuma Allah aje mana lithium, ya san za a zo lokacin da wutar za ta ƙare a koma batir. Yanzu a wajen yankin Kebbi ɗin nan da wasu gurare a Najeriya akwai lithium wanda ake ɗebowa ake yin batir da shi, da na waya, da batir na sola, da batira da ake amfani da su. Shi ma ashe muna da shi a ƙasa, yanzu lokacinsa ya zo ana ƙwaƙulo shi ana amfani da shi. Arziki gashi nan, arzikin auduga, arzikin roba, arzikin katako, arzikin ƙarafa, duk a cikin ƙasa Allah ya binne waɗannan. To Allah ya ce wannan arzikin idan kun fito da shi, sai yasa ya ce mimma akhrajna lakum min al-ard, abinda muka fito muku da shi, ko kuma Allah ya ba ku ilimin ku fito da shi, ko kuma Allah ya fito muku da shi. Wala tayammamul khabitha, kada ku nufi mara kyau, ku nufi gurɓatacce, ku nufi lalatacce, minhu daga gare shi tunfiquna za ku ciyar. Kada mutum ya zo bayarwa ya ɗauki mara kyau ya bayar. Allah ya san halin mu. Sai mutum ya zo an gama masa noma sai ce a ware mara kyan gwajagwalin, a ware shi a bayar, mai kyan a kai masa gida. Ko? Duk sanda mutum zai kyauta sai ya mara kyau. In za a yi kunun sadaka sai a yi shi tsuru-tsuru, ko san sadaka a yi shi fitu-fitu. Amma na cikin gidansa daban, na sadaka daban, kununsa na sadaka daban, wanda yake sha daban, ruwansa na sadaka daban, wanda yake sha daban. Abincin da ake wa mutane a bawa sadaka da wanda ake a gida ya bambanta. Sai mu yi mai kyau mu ci, wanda za mu bayi kuma Allah ya ba mu aljanna sai mu yi mara kyau. Anya muna girmama aljannan nan kuwa? In mutum zai yi sadaka sai kaga ya fi bayar da abin da yake mai arha sosai, shi kuma wanda zai amfani da sai amfani da mai tsada sosai. Ba an ce dole sai ka bayar da abin da yake, amma ka ba da abin da shi a matsayinsa shi talakan alabul ɗinsa an ba shi abin da ya daidai da darajarsa. Da ko wanda ka ba shi wani abin ma ya masa girma ko ya masa yawa ba ma zai iya amfani da shi ba, sai dai ya sayar. Amma akwai abin da ka san matsakaicin yanayi ne da in aka ba mutum an ba shi abin da ya dace. In abinci ne a ba shi mai kyau, in tufafi ne a ba shi mai kyau, komai a dinga ba shi mai kyau. Ko ka gan za a gina makaranta ta addini sai a yi ta bata-bata, in za a yi ta boko sai a yi mai kyau. Na? To wannan duka yana nuna cewa ba a girmama addini yadda ya kamata ba. To Allah ta'ala ce kada ku nufi at-tayammum da ma yana nufin al-qasdu, kada ku nufi al-khabitha. Al-khabitha nan yana nufin wanda yake rubabbe ko lalatacce ko mara kyau. Minhu tunfiquna, sai Allah ce walastum bi akhizihi, kuma ba za ku karbe shi ba illa an tugumidu fi, sai kun rinsa ido a cikin sa. Ma'ana akwai abin da kai ma da kai ne wanda kake mai karba ba mai bayarwa ba. Nan Allah ya dauki mai bayarwa ya kai shi matsayin mai karba. Ka kaddara abin da kake ba wani kai za a ba, ya za ka ji? Mutum ya ɗaɗɗau gwala gwaji, ya tattara gwala gwaji, ya tattara rubabbe, ya tattara mara kyau ya baka. To Allah ya ce ka mayar da kanka matsayin kai ne mai karba, ya kake ji idan kai za a ba abin da zaka bayar mara kyau. Allah ya ce walastum bi akhizi, ku ba masu karbarsa bane illa an tughmidu fihi, sai kun rinsa ido. Wanda ba shi da shi kan ai komai aka ba shi zai karba. Zai rinsa ido anan yana nufin ba yadda zaka yi. Dole ka karba haka
tunda dai abinda baka da shi ai ko baka da iko kace ga abinda za a baka, ko an baka mara kyau ko an baka mai kyau ko wanda ya dace ko wanda bai dace ba, tunda dai kai mai bukata ne to dole zaka karba, amma farin ido kai ka karba ba haka ka so ba. Don kakai magana ne a ce iye renawa kai to kawo, a'a kawo tunda ka rena, ka ba da kalilan Allah ya baka kasiran. To in ka ba da aka sarufa ta Allah ba ta yawa ko ba ta kaɗan, kuma tana yawa tana kaɗan ɗin, tunda akwai abin da za a ninka maka shi ninkin ba ninkin. To ko ta an ce ka zo da ɗaya za a baka 10, ai 10 babba da 10 ƙarama ba kansu ɗaya ba. Saboda haka ana ba da yawa ana ba da kaɗan, kawai dai shi Allah ta'ala yana karɓar kaɗan da aka yi da kyakkyawan niyya, yana karɓar mai yawa da aka yi da kyakkyawan niyya, sannan baya karɓar mai yawan da aka yi shi da mummunan niyya, sai ya karɓi kaɗan ɗin da aka yi da kyakkyawan niyya kuma irene shi ya koma babba. Ikhlasin mutum da kyakkyawan niyyar mutum da tausayin da ke zuciyar mutum tana sa abin da ya bayi ya girma a gurin Allah. Wa'alamu, ku sani ya ku waɗanda ake magana da ku masu arziki, masu wadata, masu bayarwa, sawa'un ilimi kake bayarwa shi ma infaki ne, a kuɗi kake bayarwa, sana'a kake koyarwa, wata dabara Allah ya koya maka wanda duk abin da jama'a suke amfana Allah yana so a ciyar daga wannan abu. Sai ce ku sani annallaha, haƙiƙa Allah ta'ala da ya sa ku yin sadaka da kyauta da zakka ganiyun, ba fa bukata yake da ita ba. Da Allah ya ce a bayar ba fa shi za a ba, kuma an bayar fa ba fa amfanarsa aka yi ba, in an fa an hana ba fa cutarsa aka yi ba. Ku sani ganiyun kuke mu'amala da shi, wadatacce ne, kuma ganiyun anil alamin, wa huwal ganiyu, kuna magana ne da wadatacce, kuma sannan hamid, abin yabo. Hamidun fa'ilun ne, da haka zai iya ɗaukar ismu fa'il ya koma hamid, zai iya ɗaukar ismu fa'il ya koma mahamud. To Allah hamidun ne, mahamudun ne. Allah yana yabo ga mutanen da suka yi abin arziki, mahamudun kuma shi abin yabo ne, ana yabansa da kowane harshe, ana gode masa ta kowace fuska. So da haka shi sa Allah ta'ala ya ce shi wadatacce ne abin yabo. Ai ba dukkan wadatacce ba ne abin yabo ba, shi sa ya haɗa sunayen guda biyu. Akwai wadataccen da ba a yabansa, ya wadata amma marowaci, mawadaci marowaci, ana yabansa? Shi sa Allah ce shi ganiyun ne kuma hamidun ne. Ya haɗa waɗannan sunaye guda biyu a cikin wannan aya domin ya nuna mana cewa masu bayar wannan ba Allah suke amfanarwa ba. In sun bayar amfanin kansu zai koma, in ba su bayar ba rashin bayarwar kansu zai koma, kuma za su yi nadama a lokacin da suka ga abin da Allah ta'ala ya bayar. To a jiya ko a shekaran jiya ne na muku magana cewa akwai a cikin littafin fiqhum mawsu'atul fiqhil islami na Muhammad bin Ibrahim, Sheikh Muhammad bin Ibrahim bin Abdullahi Tuwaijari, cikin mujalladi na 3 yayi magana akan asbabun rizki guda 14. Wato shi yana magana ne a wannan littafi da ya zo maganan kitabul mu'amalat, sai ya kawo wasu hujjoji guda 14 da yake ganin mai neman arziki, duk wanda kaga yayi arziki a duniya to Allah ya bashi arzikin nan ne ta ɗayan hanyoyin nan guda 14. Hanya ta farko, Allah yana azurta masu takawa. Takawa ita kanta arziki ce, kuma ita kanta tana haifar da arziki. Sai ya kafa hujja da ayoyi guda biyu. Suratul A'raf aya ta 96 da Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau, da za a ce abota alƙarya za su yi imani su ji tsoron Allah, sai ya ce me la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da na bude musu albarkoki ta sama da ƙasa, walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun, sai dai sun ƙaryata sai na kama su da abin da suka tattala. Sannan ya kafa hujja da aya ta wato 3 da ta 2 da ta 3 a cikin wato suratul talaq, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita kuma zai zo masa da arziki ta inda baya tsammani. Sannan na biyu mala yace istighfari, kawai ka zauna ka ta istighfari hanya ce ta arziki.
ya kafa hujja shi ma da ayoyi guda biyu cikin suratu nuh akwai aya ta 10 zuwa ta 12 fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wannan aya Allah ya ce annabi Nuhu ya ce wa mutanansa ku nemi gafara Allah mahaliccin ku hakika ya kasance mai gafara ne zai sakan muku ruwa daga sama mamako kuma ya daɗe ku da arziki da ‘ya'ya kuma ya sanya muku gonaki kuma ya sanya muku teku ya sanya muku hanyoyin samun ruwa. Wannan aya ta yi magana kan arziki yana da alaƙa da istighfari. Yawan istighfari yana buɗe ƙofa arziki a karama kalla. Ka koma gefe kana sana'a kuma kana istighfari. Kana noma kana istighfari. Kana kiwo kana istighfari. Kana karatu kana istighfari. Malam zaka ga mafita. Duk wanda Allah ya azota shi da yawan istighfari sai Allah ya bashi mafita daga dukkan kunci. Sai ya bashi mafita daga dukkan tsanani. Sai kuma Allah ya sauƙaƙe masa nauyi. Zai dinga jin rayuwarsa sakayau, zuciyarsa sakayau. Zai ji daɗi a rayuwarsa in yana yawan istighfari. Sannan a cikin suratu Hud aya ta 52 Mala ya kafa hujja da ita wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi. Annabi Hud ya ce ya ku mutane na ku nemi gafara Allah sannan ku tuba zuwa gare shi. Yursilis samaa alaikum midraram wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimina. Allah zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku kada ku bada baya kuna masu bujirewa masu zama mujrimai. Sannan abu na uku Mala ya ce tawakkali dogaro ga Allah yana buɗe ƙofa arziki. A suratul Talaq aya ta 3 wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allah baligu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra. Wanda ya dogara ga Allah to Allah ya ishe shi kuma Allah mai isar da al'amarinsa ne kuma Allah ta'ala ya sanya wa komai kaddara gwargwadon abin da zai faru. To ne kafa hujja da hadisin Ibn Majah da Tirmidhi. Tirmidhi ya rawaito shi mai lamba ta 2344, Ibn Majah mai lamba ta 4164 daga Umar dan Khattab yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law annakum tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi, da za ku dogara ga Allah mafi cikar dogaro ga Allah la razaqakum, da ya zo muku da arziki kama yarzuqu tsaira, kamar yadda yake wa tsuntsaye arziki, tagadu himasan wa taruhu bitana, tawayi gari cikin ta a dankware kuma kafin dare ta cika, ba suto ba kasuwa ba rumfa, amma tsuntsu ya buga sammako ya ciko cikinsa. Wa qad aktadi wa dairu fi wukanatiha bi munjaridin qaidil awabid haikali mikarrin mifarrin muqbilin mudbirin ma'an ka jirmudi sakharin haqahu sailu min ali. Yace ina buga sammako tun tsuntsu bai tashi daga bacci ba saboda himma da kwazo. Malam tsuntsu ma yace yana makara in riga shi tashi. To a tashi a zabura kada a bari zuciya ta mutu. A yi ƙwazo kakka zama yaron da babarsa ta ce ka tashi ka dinga sammako ana samun arziki. Ya ce baba duk irin abin da zan yi na sammako na kai zakara amma ko ba yanka shi ake ba. Wadda sammakonsa bai kai zakara ba amma kawai sai ga an sa shi a tukunya. Zuciya ta mutu ko? Sannan na hudu nisantar laifuffuka. Mala ya kafa hujja cewa nisantar laifi yana jawo arziki. Ta yi waka ce to ai ga kasashen da suke laifuffuka kuma suna da arziki, aka rama kalla arzikin ma akwai kwanciyar hankali. Kyawawan halaye arziki ne, za mu ji kashe-kashen arzikin. Zaharar fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nasi liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Suratul Rum aya ta 41. Barna ta bayyana a tudu da teku saboda abinda hannayen mutane suka aikata, don Allah ya dandana musu shashin abinda suka aikata ko sa komo. Sannan na biyar addu'a. Mala ya kafa hujjoji guda biyu akan addu'a. Suratul Baqara aya ta 186 wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani. In kana roƙon Allah ya maka arziki zai maka warzuquna wa anta khairur raziqin. Allah kai mana arziki, kai ne mafi alheri masu arziki. Wani malami ya taɓa ba mu lazimin wannan da ta inna haza la rizquna malahu min nafad. Yace ku je ku tajanta da kuma warzuquna wa anta khairur raziqin. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama
takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. wannan mala ya kafa hujja da ita suratul ma'ida aya ta 114 da 100 zuwa 115. sannan ciyarwa a tafarkin Allah yana ƙara arziki. shi ma mala ya kafa hujja da aya ta 39 a cikin suratul saba, wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. abinda kuka ciyar na wani abu Allah yana maido da shi, shine mafi alherin masu azurtawa, shi yake azurta masu azurtawan ma. da kuma hadisin da Imam Muslim ya rawaito mai lamba ta 993 wanda yake cewa qala Allah tabaaraka wa ta'ala ya ibn adama anfiq alayka. Anfiq alayka ko ka ciyar in ciyar da kai, ka ciyar in ciyar da kai. wato in kana ciyarwa Allah ta'ala shi ma zai ciyar da kai. Imam Muslim ya rawaito shi. sannan sai hujja ta 7 da malam ya kafa da hadisin Tirmidhi mai lamba ta 2345 daga Anas dan Malik cewa ko su ƴan uwa guda biyu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗayan su yana zuwa ɗaukan ilimi, ɗayan kuma yana sana'a. sai mai sana'a ya kawo ƙaran mai neman ilimin cewa ya Rasulullah, ni ina ta wahalar nema ina ci da shi, shi baya komai sai neman ilimi. sai ce la'allaka turzaqu bihi, me yawa saboda shi Allah yake maka arziki, don haka kakka hana shi, kai ma Allah ya hana ka. sannan hujja ta 8 na buɗe ƙofar arziki shine girmama masu rauni da kyautata musu. hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. ya kafa hujja da hadisin Bukhari mai lamba ta 2896 daga Mus'ab dan Sa'ad yake cewa ya ga Sa'ad dan Abi Waqqas yace anna lahu fadlan ala man dunahu, ya ga ya fi ragowar mutane daraja da samun kuɗi da ƙofofin arziki. ashe Sa'adu ci da mutane yake yi, sai Allah ya buɗe masa ƙofar arziki. to shine yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hal tunsaruna, ai ba a taimakon ku a karya makiyanku, wa turzaquna a buɗe muku ƙofar arziki illa bi du'afaikum, sai da taimakon masu rauninku. duk wanda yake son Allah ya karya makiyansa, wanda yake son Allah ya buɗe masa arziki ya ta samu ba iyaka, ka taimaka masu rauni suna ma addu'a. Allah ya kare, Allah ya kiyaye, Allah ya ƙaro alaji, Allah ya ƙara ƙofa arziki, mun gode alaji, Allah ya ƙara arziki. wannan addu'a ta talakawa ba ta tafiya a banza aka rama kalla. sannan na 9 sada zumunta daga cikin abin da ke buɗe ƙofa arziki a hadisin Bukhari mai lamba ta 2067 da kuma Muslim mai lamba ta 2557 cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi aw yunsa lahu fi athari falyasir rahimahu. duk mai son Allah ta'ala ya buɗa masa arziki ya kuma jinkirta masa a rayuwarsa ta ƙara tsawo da albarka, to ya dinga sada zumunta. ashe sada zumunta, ko da ƴan uwanka da kake sada zumunta ba sa godiya, ba sa gani, ba sa yabawa, ba sa godewa, ka ci gaba da yi. wanda kake dan shi ya gani zai ci gaba da buɗe maka ƙofar arziki. kamar yadda wani ya kawo ƙaran ƴan uwansa, in ba su zage ni, in hana su zage ni, in bayar da yawa, in ba su kaɗan, in je su ƙi zuwa. Annabi ya ce ka ci gaba, Allah zai ci gaba da ɗaukaka ka a kansu. sannan buga sammako wajen neman arziki yana buɗe ƙofar arziki, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa masu buga sammako addu'a, ya ce Allahu barik li ummati fi bukuriha. Allah ka yi wa al'ummata albarka. masu buga sammako su tafi gona, su tafi kasuwa, su tafi makaranta, su tafi wurin aiki da wuri. kowa gwargwadon sammakonsa, gwargwadon yadda zai fara abun ba tare da ya yi jinkiri ba. na 11 hijira a tafarkin Allah. wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kathiran wasa'a, wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu mautu faqad waqa ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahima. wannan aya ta 100 a suratul nisa, wanda ya hijira a tafarkin Allah zai sami muragaman kathiran, wato zai samu muragaman kathiran wasa'a. wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila rasulihi yudrikuhu al-maut thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah. wannan kenan fita domin ɗaukaka addinin Allah ko yaɗa addinin Allah baya hana arziki. taimakon Allah, haɗawa da wa'azi da kasuwanci, wa'azi da karatu, wa'azi da kaza, da fita jihadi, wannan baya hana mutum ya samu ƙofan arziki, ya samu muragaman kathiran, kuma ya samu sa'a. sannan na 12 kawai shagala da ibada, mutum kawai ya buɗe ƙofar ibada ya dinga bautawa Allah ba ji ba gani, dan kawai ya samu aljanna. to Allah sai ya dauke maka damuwar duniya. ya bani adama tafarrag li ibadati amla qalbaka ginan. ya kai dan adam ka shagala da bauta min, zan cika zuciyarka da wadata. wamla yadayka rizqan,
cika hannunka da arziki. Ya bina adama la taba'ad anni, kakkai nisa da ni, fa amla qalbaka faqaran wa amla yadayka shugulan. In kai nisa da ni to sai in cika zuciyarka da talauci, ko kai arziki ba za ka gode ba. Sannan kuma in cika lokacinka da shagala, kullun ka zama a cikin shagala, ina zaka ina ka fito ina zaka. Wannan hadisi na cikin silsila sahiha mai lamba ta 359. Na 13 shine neman taimakon Allah daga ma'asam da magaram. Wato ma'asam laifi, magaram kuma asara ko kuma bashi, neman tsari da bashi. اللهم اعوذ بك من الهم والحزن، اعوذ بك من العجز والكسل، اعوذ بك من الجبن والبخل، اعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال، اللهم اعوذ بك من المعثم والمغرم. Nana Aisha tace ya Rasulullah kana yawan neman tsari daga ma'athami da magaram. To wai me yasa kake faɗa wannan? Yace ai abin da yasa idan mutum ya ci bashi yayi masa yawa zai dinga magana yana ƙarya, kuma yana ɗaukan alƙawari yana sabawa. Bukhari da Muslim suka ruwaito, Bukhari mai lamba 6375, Muslim mai lamba ta 589. Sannan yawan zuwa haji da umara, isa ga da alhaji masu kuɗi ne. Yawan zuwa haji da umara kana ga kamar kashe kuɗi ake aje haji a dawo ko? To arziki ne yake karuwa. Masu zuwa haji da umara ayo suna roƙo arziki, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban. Duk sanda kake dawafi in ka zagayo daga ar-rukunul yamani zuwa al-hajar al-aswad, addu'a tana canzawa akan roƙon duniya mai kyau da lahira mai kyau. Ciki akwai arzikin duniya da lahira. Don haka annabi ya ce tabi'u bainal hajji wal umrati, ku yawaita bibiyan tsakanin haji da umara, fa innahuma yanfiyanil faqara wadh dhunuba. Suna karkade yawan talauci da kuma zunubi. Kama yanfil kiru khabathal hadidi, kamar yadda zuga-zigi yake goge tsatsar karfe da zinare da azurfa. Haka kuma alhajjul mabrur yasawjahu ila aljanna. Imam an-Nasa'i ya rawaito wannan hadisi, shi ma yana nan wato mai lamba ta 810. Waɗannan su ne hanyoyi 14 da malam ya dunkule, kuma kowanne yana da nasa hujja da ya kawo cewa za a iya samun arziki ta wannan hanya. To sai dai hanyoyin da mutane suke samun kuɗi kai tsaye, akwai tsoron Allah da imani wanda malam ya kafa hujja da shi, sannan akwai kasuwanci da siye da siyarwa da kuma sana'a da noma da kiwo. Waɗannan dai asbab ɗin da ake riƙewa, ita ce hanya ta biyu. Hanya ta uku wato samun su ta hanyar babul huquqi wal wajibat wal mustahabbat, shine ai wasiya a baka kuɗi ko ai waƙafi ko ka ci gado ko a baka zakka ko a baka sadaka ko a baka kyauta ko abin da ya kama da haka, ko kai tsintuwa ta shekara ba wanda ya ce ta sace ka ci a bakka. Sai kuma babin haramun wanda ake samun kuɗi ta mummuna hanya, kamar cin kuɗin ruwa, kamar sata, kamar ƙwace, kamar ha'inci, kamar ɓoye kaya su yi tsada a siyar, kamar caca, kamar wato rashawa da makamantansu. Waɗannan hanyoyi ne da mutum zai tara kuɗi amma mummuna hanya ce. Za mu faɗi a gaba insha Allahu yadda ake kuɓuta daga kuɗin da suka shigo hannun mutum waɗanda ba na halal ba. Sannan na 5 babun az-zull wal hawan, wato mutum ya kaskanta kansa ya koma mai roƙo ko mai maula ko mai bara ko mai tumasanci. Da tumasanci da roƙo da bara da hanyoyi ne, da maula hanyoyi ne da sai mutum ya kaskanta kansa kafin a bashi. Kana waka kana zuga mutum ka ce ma me zaki ko ka ce toran giwa, ka san ƙarya kake ba toran giwa bane, shi ma ya san ƙarya kake shi ba toran giwa bane, amma sai ji daɗi ya ɗauki kuɗi ya baka. Sannan haka maroƙi zai zo ya zuga ka, ya kai sarkin duk duniya, kuma ya san ƙarya yake, kai ma ka san ƙarya yake. Kisa aka ce an taɓa samun Aminu Kano ya ka a cikin littafinsa hikayoyin kaifafa zukata. An yi wani bafulatani mai hikima, mai basira, mai wayo kuma mai hankali. Maroƙi ya zo ƙofar gidansa ya ce, ya kai sarkin Jauro, ya wanda duk shanun duniya nasa ne, duk fulanin duniya ƙarƙashin ka suke. Bafulatani ya ce, ka amma na ji daɗi, wato duk shanun duniya nawa ne, duk fulani ƙarƙashin na suke, ka na ji daɗi, ka zo goben baka karsana, gobe zan baka karsana. Kai na ji daɗi, ya ƙara zuga shi ya zuga shi ya tafi. Da sassafe sai gashi ya yi sammako, ya zo same shi a zaune akan kujera, ya ci gaba da zuga, ya kai sarkin Jauro, ya mai shanun duk duniya, ya waɗanda duk jauran duniya a ƙarƙashinsa suke. Yana jin sa, ya gama ya ce, ina saniyar? Wace saniya kuma? Ƙarya kai min nima ne maka ƙarya.
da kace min sarkin jijjauran duniya gaskiya ne yace a'a, da kace dishanun duniya na wane gaskiya ne yace a'a, to kai fa bi kai min ƙaryar, ni kuma ce zan baka saniya, baka ji daɗi ba? Ce na ji daɗi. Ce ni ma da kace min sarkin jauro ƙarya ce amma na ji daɗi, da kace min mai sharin duk duniya ƙarya kai amma na ji daɗi. To sai na ga ya zan saka maka da ƙaryar da kai min, sai nace zan baka saniya gobe ne maka ƙarya kai ma don ka ji daɗi, ba ka ji daɗi ba? Yace to kai min ƙarya na ji daɗi, na maka ƙarya ka ji daɗi, kowa sai sai da dare masa. An yi wani ko? To saboda haka wannan shine kofa ta arziki da mala ya kawo ana samu ta hanyar guda biyar: hanyar haramun, hanyar kaskar da kai, hanyar ka samu ta hanyar wasiya da sadaka da kyauta da alkhairi, da kuma hanyar ka je kai noma, kai kiwo, kai sana'a, kai aiki, ka dage Allah ya bude maka arziki, da kuma imani da takawa da Allah ta'ala yake azurta mutane da shi. Insha Allah kuma a darasi na gaba za mu ji wato shi kansa arzikin da meye yake zama arziki. Sannan akwai abubuwa guda 8 da in Allah ya maka arziki kai ake so ka yi. Idan ba kai waɗannan abubuwan guda 8 ba a matsayinka na mai arziki, to tsakaninka da Allah ba kai masa abin da ya dace ba. Da kuma shi arzikin da Allah ya baka, ya za ka ci moriyar arziki. Akwai fiƙihun neman kuɗi, akwai fiƙihun kashe kuɗi, akwai kuma fiƙihun sarrafa kuɗi, akwai kuma fiƙihun jin daɗin kuɗi. Kana mai kuɗi amma kuɗi ya hana ka bacci. Kana mai kuɗi amma kuɗi ya hana ka lokacin sallah, ya hana ka lokacin hutu, ya hana ka lokacin iyalinka, ya hana ka shan magani. Na'am? Haccin abinci ma. Akwai wanda yana da kuɗin ma amma kuɗin ya hana shi lokacin da zai bashi ya ci abinci. Yana riƙe da cokali, yana riƙe da waya. Alo, kayan sun sauka, sun hau, to shikenan sai abincin ya huce bai yi loma. Da ya ji wata magana ta yi zafi sai aje cokalin. Alhaji ai abubuwan sun tsaya. Kace me? Sai aje abincin, to ba za a ƙarasa ba. Sai ka ga mutum da arzikinsa yunwa ta kashe shi. Mutum da arzikinsa ciwo ya kashe shi. Shi sa wani malami ya ce kana neman kuɗi har kuɗin ya sa ka rasa lafiya, sai kuma ka zo kana ba da kuɗin don ka samu lafiya. Ko? To shi yasa kakka bari neman kuɗin ka ya sa ka rasa lafiyarka, domin ko ka rasa lafiyar kuɗin za ka ɗauka ka bayar domin samun lafiya. Kaga shi bai kamata a ce neman kuɗin da zai hana ka lafiya har ka sa neman kuɗi ya hana ka ya cire maka lafiyarka ba, kuma ka zo ka ba da kuɗi ana neman lafiya. To Allah, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Malam, mene hukuncin wanda ya zuba wa ɓarawon mashin fetur ya sa masa wuta? Ya ce hakan ya faru da shi ne amma yanzu ya yi nadama, ya yi kisan kai da gangan kenan. Ai hukuncin ɓarawo a musulunci ba ƙona shi ake ba, wannan abin da ake yi duka ba zai maganin sata ba. Wannan na Allahn da ba a so, da za a yi shi zai maganin sata. Wasu gurin in an kama ɓarawo sai a ɗaura masa kayan da ya sata, a ɗaure shi a shafa masa bula, a zagaya da shi unguwa-unguwa, ana waye kai yana ɓarawo ne mai kasata kaza, surukansa na gani, ‘yan uwansa na gani, iyalinsa na gani. In masoyi ya gani ya sunkuyi da kai, in maki ya gani ya ji daɗi. To wannan ya yi maganin sata? Wani daga nan ma ya zama cikakken ɓarawon, ya daina kunya kowa, sai ya ƙara ci gaba. Kama ɓarayi a ɗaure su a gidan kurkuku ya yi maganin sata? Sai wani ƙaramin ɓarawon ya haɗu da babban ɓarawo sai ya ƙara gogar da shi har ya wuce yadda yake yin sata. Kai mai ka sato ne kaza, kai da Allah can ɗan ƙaramin ɓarawo ne kai. Ai manyan ɓarayi ba sa kamuwa, kai ƙoƙari ka shiga cikin manyan. Saboda haka wannan bai magani ba. Waɗanda in sun kama ɓarawo suke ɗaure shi su wato cinna masa, su ɗora masa taya, su ƙone shi ƙurmus. An daina sata a yankin? Ba a daina ba, saboda duk ba a ɗauko maganin da Allah ya faɗa ba. Wannan maganin na as-sariqu was-sariqatu faqatu aydiyahuma, tunda ba na Allah ake ba yadda za a iya yin maganin sata da wani dabaru. Da haka kai kisan kai, yanzu abin da ya rage maka shine kai kokari akalla kai azumi 60 ko kuma nemi gafara Allah akan wannan mutumin da ka kashe.
malam menene matsayin biyan kuɗi a yi wa mutum saukan alƙur'ani? Ka yi saukan ƙur'ani ko ka sa wani ya sauke maka ƙur'ani? Kai ka yi saukan ƙur'ani, wannan an yi ittifaqi a kansa. Ka sa wani ya sauke maka alƙur'ani mai girma. Wasu malamai sun ce ya kamata, ba laifi. Akwai littafi mujalladi guda da aka wallafa akan hukuncin ka sa wani ya maka karatu, ka ba shi kuɗi ko kuma kai da kanka. Sun kafa hujja da hadisai da yawa da ayoyi a cikin littafin. Daga ciki akwai wani sahabi da ya karanta ma wani alkur'ani a cikin ruwa, suratul fatiha ya bashi ya sha, har aka bashi tumaki guda 40. Shi ma alkur'ani ne ko? Saboda ya amfanar da shi da karatun da ya masa, kuma shi ma ya amfana da awakin da aka bashi guda 40. Sun kawo wannan da ma magana ma koyarwa, ita kanta koyarwar da muke a university. Wani malamin yana ga in ka je ka koyar da hadisi a jami'a ko a sakandare ko a firamare, aka baka albashi ka ci wuta balbal. Akwai malamin da ya kawo na a cikin wato tafsirin ayatul ahkam na Sheikh Muhammad Ali Sabuni. Ya kara ayyukan malamai masu ganin masu koyar da addini ma ba za a yi jinga da su ba, sai dai in sadaka aka baka ko kyauta aka yi maka karba, amma ba za ka ce a dinga biya na albashi wata domin in koya ma yara alkur'ani ko in koya musu hadisi ko yadda dai ake a zaure. In ka kuɗin laraba kenan, nan ne ake ba da karatu mai ikhlasi. Malamin zaure da malamin makarantun allo ba sa yanke me za a bayar. Laraba duk sai mu gudu a ƙi zuwa sai asabar. Kuɗin laraba ko aka kuɗin laraba, ɗan kuɗin laraban nan mai kwabo mai tare mai ahu mai nai, wani ya baya wani bai baya ba, kuma ka zo asabar ba za a dakatar da kai ba, za ka ci gaba da karatu ba kuma yajin aiki. Har sai ka sauka, ka yi farfari, ka yi babbako, ka yi sauka, ka yi tilawa, ka sha fari, duk kuma kyauta. Bisa aka yi karatu mai albarka. Saboda aka bayar da kuɗi domin a sauke ma Qur'ani ko bayar da kuɗi domin ka koyar da Qur'ani, duk akwai sabanin malamai. Wasu malamai suna ga bai dace ba, wasu malamai suna ga babu laifi domin aiki kasa shi yayi. Tsakaninka da shi ka sa ya karanta maka, ya roƙa maka Allah ya baka kaza, wannan abin da ya aiki ya maka. In ka bashi kuɗi ya baka kuɗi karɓa, babu wani abu. Wannan akwai matsalar sai mun ɗauke ta a wani lokaci a kawo hujjojin da kowane ɓangare guda biyun suka kawo. A ƙarshe sai ka ji ra'ayin da ya fi burge ka ko ya fi ƙayatar da kai ko ka fi ganin ya fi ba da hujja, sai ka ɗauka. In ka ɗauki ba za a yi ba, kakka hana wanda ya ce a yi. In ka ɗauki ka a yi, ka ɗauki wanda ya ce ba za a yi ba, domin babu hadisi ƙarara a kai ko aya. Saboda haka ijtihadi ne na malamai wajen cewa a yin, ijtihadi ne na cewa ka a yin. Sai dai a duba a ga wanne ne ya farin jaye. Wanda kuma wannan littafi yana nan mujalladi guda, wani babban malami ne a ƙasar Saudiya ya wallafa shi akan hukuncin sauka alƙur'ani da kuma bayar da kyautan ma karatun da sauran ayyukan alheri da mutum zai iya yi da sunan wani, shin za su je ko ba za su je ba. Wani zai iya yi wa wani haji, wani zai iya wani umara, wani zai iya ba da zakka da sunan wani zai iya wani azumi da duk abin da wani zai iya ma wani. Shi sa Ibn Hazm ya ce, ai a cikin abin da in ka biya mutum kuɗi ya je ya maka umara, a cikin umara ai akwai raka'atul dawafi, a cikin raka'atul dawafi akwai me? Akwai karatun alqur'ani ko? To ashe kenan in nace maka je kai mun umara, ni zaka wa umarar, na baka jinga ka je kai mun umara. A cikin umara da kai ma akwai karatun qur'ani, akwai dawafi, akwai sa'i, akwai ambaton Allah, akwai kaza, kuma duk ladan nawa ne. Kuma kai so wannan matsala ina ga matsala ce mai saukin an bita a ilmance, a tsanake, babu hayaniya. Malamai matsayin biyan mai tambaya yana cewa ya buge mahaukaci da mashin ɗinsa sai ya mutu, shine yake tambayan hukuncin da yake kansa. Inda gangan ka buge shi kayi kisan kai da ganganci, inda kuskure ne sai kai azumi 60 ka ba da diya ta raƙumi 100. Dan mahaukaci ne sai aka ce a kashe shi. Mala idan mutum yana alwala sai ya zo fuska sai ya hutu, sai ya koma da baya. Ita alwala inda ta karye to sai a koma farko, duk inda ta karye ko da kafa ɗaya rage ka wanke, sai ta karye to sai ka koma farko, ka faro daga farko. Akwai da can mukan je kurkuku domin tallafawa fursunoni da suke zaune a cikin kurkuku. To shekaru da suka dan wuce bamu samu daman zuwa ba saboda wasu dalilai. Amma kuma yanzu an faɗakar da mu cewa wanda suke cikin nan suna ta cewa kwana biyu su ga malam ba, kwana biyu su ga 'yan kwamiti ba.
da duk sanda malam ya zo akan nemi taimako na dabino da riguna da butoci da tabarmi da mahutai da sukari da gishiri mu je mu kai musu ziyara, suna jin daɗi. Kuma wasu da suka shiga da laifi wa'azin da ake zuwa ana musu nan yana musu tasiri. Wani ma da ya fito ya koma yanzu ɗan hizba ne, bayan ya fito yanzu yana cikin 'yan hizba, kuma yana cikin mutanen kirki a cikin 'yan hizban ma, kuma wa'azin da aka ji aka yi ne. Kuma sakamakon zuwa kurkukun nan har muka yi nasara, aka buɗe masallacin juma'a, aka kafa limamin juma'a, kuma har ta kai ma an tura wanda yake zuwa yana karantar da riyadu salihin. Ban san yanzu ko da ina ga ko baba Musa ne yanzu ya daina zuwa, ina jin ko baba Musa kana zuwa huku kana Musa Al-Hausawi ne, to sai Musa baba kenan. So ya kamata a dawo da zuwa ta'alimi kurkuku duk sati, a samu wani malami ya sa littafi a dinga zuwa ana koyarwa. Da haka mun yi magana da wasu bayan Allah wanda muka ce musu muna son a je kurkukun nan a ɗauki a fito da wasu. Yanzu muna nan mun sa lauyanmu yana tattaunawa da su jami'an kurkuku da kuma alƙalai wajen samun masu sauƙin laifi da kuma waɗanda suke da sauƙin tara da waɗanda ake ga in an fito da su fitowa zai tasiri ya gyara halayensu. Da waɗanda suka bamu wannan tallafi za a yi wannan aiki akwai Alhaji Habu Mu'azu. Allah ya saka Alhaji Habu Mu'azu da alkhairi. Da kuma Honorable Usman Bello Kumu. Allah ya saka Honorable Usman Bello Kumu da alheri, waɗanda suka wato ce za su ɗauki nauyin duk waɗannan ayyuka da za a yi na tallafawa adadin waɗanda za a iya fito da su a daidai wannan lokaci. Muna musu godiya, Allah saka musu da alheri. Dan majalisar tarayya. Okay, to sai na samu labari akwai ɗan majalisa na Batsari na Faskari da ke Katsina ya kai motion majalisa ta tarayya ta wakilai akan cewa yana neman da a rufe duk wani social media da aka buɗe account wanda a ciki ake nuna hotunan batsa ko ake faɗa kalmomin batsa ko ake yin batsa da rashin kunya. Kuma wannan motion nasa ya samu amincewa, majalisa ta amince da wannan motion ɗin, saboda haka za a aika wa NCC duk wanda yake batsato daga yau kama daina, in ba haka ba ko ka tara followers sun kai miliyan kaza za a rufe account ɗinka. Kuma yanzu ba 'yan hizba ne suka rufe, balle ka ce mu ne 'yan hizba. Gwamnatin tarayya ce ta rufe account ɗinka, ba za a ƙara jin ka ba, ba za a ƙara ganin ka ba, ba za a ƙara jin motsin ka ba, sai dai ka shiga ɗaki ka yi batsa kai kadai. Wannan abu ya yi mana daɗi. Wannan ya sa na sa aka nemo min, dama ina da lambarsa na neme ta na rasa, amma na sa an nemo min lambarsa. Shi wannan ɗan majalisa na Faskari, na kira shi mun yi magana da shi. Ya ce malam ayin baka manta ba, can baya ka taɓa mana retreat lokacin ina ɗan majalisar jiha. A lokacin kake ce mana duk wanda ya samu dama da zai taimaki addini da ita a iya kujerarsa yayi. Yace to na riƙe wannan abin. Da Allah ya sa na zo na tsaya takara na ɗan majalisa tarayya, sai aka samu matsala da ni da wanda ya ci. Wasu ka ce shi ya ci, wasu ka ce ni na ci. Aka tafi kotu, aka yi ta shari'a, a ƙarshe aka ƙwace aka bani aka ce ni ne na ci. To ni kuma yanzu yau shekara ta ɗaya da ko wata biyu ne a majalisar. To ina zuwa na ga to me zan yi, bari in taimaki al'ummata, in taimaki addini na. To shine ya kai wannan motion. Wannan ɗan majalisa ya cancanci mai masa addu'a. Irin su muke bukata a majalisa. Wanda za su duba matsalar al'ummansu ta tarbiyya da matsalar zamantakewa, ba ma kawai wannan ba, za mu yi ƙoƙari su ƙara a cikin motion ɗin dukkan waɗanda suke buɗe social media domin zagin mutane da cin mutuncinsu da ƙage da ɓata sunan jama'a da yi wa mutane sharri, ba wa'azi, ba faɗakarwa, ba hikima, ba basira. Duk irin waɗannan ya kamata a rufe su je su yi kasu kaɗai a ɗakinsu. Hakanan kuma akwai wata mata da take zagin Fulani, take ƙoƙarin tayar da husuma tsakaninsu da Hausawa. Ita ma na mata za a duba wannan shafin nata, domin abin da take yi wato kamar ƙoƙarin tayar da husuma ne da rigima. Kamar yanzu ne ka ce wato kana son ka raba Najeriya, kowa ya koma garinsu, duk inyamuran da suke Kano su koma can, ko duk Hausa da suke da can, za a zauna lafiya. Yanzu ka ce a Gombe kawai iya 'yan Gombe kake so kawai ka gani, duk wanda ba haifafan Gombe ba ya cika wandansa, za a zauna lafiya. Ko America kai wa haka ba za a zauna lafiya ba.
to dan fulani sun shigo cikin hausawa sun yi auratayya, wani babansa ba fulatani, wani babansa ba haushiya, wani babansa ba haushe, babansa ba haushiya, wani babansa ba fulatani, babansa ba fulatana, wani babansa ba haushe, babansa ba fulatana, wani babansa ba fulatani, babansa ba haushiya, wani babansa ba barbare, babansa ba fulatana, wani kakansa ba yarabe. Haba an haɗe lita'arafu, bambancin kabila ba shi da wani tasiri. Allah ya yi haka ne don hikima, don aya. Ba wani wanda zai ma wani gori ya ce shi ne wane, shi ne wane. Ƙasa ta Allah ce, bayi na Allah ne. An cakuɗe. In ka shiga Amurka, ƙabilu suna nan sun cika Amurka. Ita kanta Amurka ma ai ba, in za ka yi wannan kamata ya ka fara da Amurka, domin ƙasar a tarihi ya nuna ta Indiyan daji ce. Turan Australia da turan Ingila da turan kaza suka yi suka fatattake suka kwace ƙasa. Me yasa ba za ki bayani akan Amurkawa su fita su bawa Indiyan daji ƙasarsu ba? Me yasa ba za ki magana Afirka ta Kudu, turawan da suke Afirka ta Kudu su kwashe kayansu su koma ƙasashensu na Turai su bawa baƙaƙe ba? Saboda haka an riga an haɗe, an cakuɗe, an zama ɗaya hajiya. Ba yadda za ka iya raba Fulatani da Bahaushe da Babarbare da duk ƙabilun Najeriya. Mun zama ɗaya, uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Saboda haka dawo da cewa sai an fitar da wani a cikin wani, wani a cikin wani, a duk duniya ba a haka, ko ba zai yi ba. Yawwa. Kuma bakin abubuwa nawa ne a Najeriya? Da Bature ya zo wace tsiya ce bai yi ba? Kuma cikin tsiyar da ya ban mana abubuwan tsiyan nan sun fi ɗaruruwa. Daga ciki ma akwai tilasta mana sai mun koyi yaran su na 'yan mulkin mallaka. Ai wannan ya kamata ku yaƙi da shi ma abin da ya zo daga baya. Ko a tilasta ma cewa Bature ya ɗauke yaransa mu koma yaranmu na asali. Littattafanmu na kimiyya a fassara su zuwa Hausa da Yarabanci da Fulatanci da Barbanci, kowa ya gane kimiyya cikin yaren babarsa, sai an fi saurin zama malamai. Amma koyan yaren da wahala, koyan kimiyyar da wahala, an haɗa maka guda biyu. Kuma har kana jin wai iya yaren 'yan mulkin mallaka ma ci gaba ne, wanda suka kashe iyayenka. Biki magana akan wannan ba sai ki zo kina magana akan Fulani da Hausawa da sun zama ɗaya tun shekaru aru tun kafin a haifi kakanki hajiya. Saboda haka wannan mata ya kamata a rufe shafukanta, saboda kawai duk mafi yawa suna na a ƙasar waje, ba su da aiki sai ta da hankali a Najeriya. In kuna son ku wayar da kan mutane, ku zo cikin ƙasar ku zauna. Mu da muke cikin ƙasar, a mutu da mu, a rayu da mu, a tashi da mu, a kwana da mu. Amma ka gudu wata ƙasa, ka je ka ɓuya a bayan kana ta zugo mutane. Ka shigo cikin ƙasar mana ka ji abin da ake ji, ka ga alherin da ake gani, ka ga sharrin da ake gani. Saboda haka duk irin mutanen da suke ƙasashen waje, wanda suke ziga mutane su fitina a ƙasashensu, kar ku saurare su. In suna so zo su shige gaban mu bisa aje ayi. Amma kana can cikin AC, muna nan cikin rana muna wahala, ka ƙaro mana wata. Duk irin waɗannan ya kamata a rurrufe shafukansu, ba su da wani alheri. To wannan kaɗan ne, da kaɗan majalisa muna maka addu'a Allah ya saka maka da alheri. Wannan kujera ta ka Allah ya ƙara tabbatar ma da ita, ya ƙara maka irin ta, ya ƙara maka wacce ta fita. Kai gwamnan Katsina ma Allah sa wata ran kai ne gwamnan Katsina. Wani lokacin ma Allah sa kai ne ma shugaban ƙasar Najeriya. Domin irin masu zuciya da za su iya faɗa. Kuma yace abin mamaki, akwai wani Kirista a cikin majalisa yace kai yanzu wannan motion da ka kawo baka jin tsoro in ka koma gida a yi maka tawaye a hana ka ƙuri'a. Wasu a ƙasar su ne kace a rufe tsiraici. To masu tsiraicin za su iya zanga-zanga su kada kai. Na ce ta wannan zai ƙara samun ƙuri'a ma. Ko kamfen ta kama mu je mu masa kamfen a cikin mazaɓarsa, za mu iya tashi mu je mu masa kamfen. Don in ka samu mai zuciya guda ɗaya fi maka wani tarin tsintsiya ba sharan nan da je su zauna su ta ɗumama benci, ba sa cewa ƙala, ba sa cewa ƙala. Saboda haka muna godiya, mu dai ka mana aikin hizba, kuma ka mana aikin musulunci. Wannan batsar da ake ta dame mu, ta damu 'ya'yanmu, ta damu matanmu, ta damu dukkan mai hankali. Mace ta yi zindir haihuwa uwarta, tana batsa, tana fajirci, tana fasikanci. Allah ya shirye su daina. Kwanan da ma za ku ji 'yan hizba sun kama wata, ni ba ma sani ba, wai sai a sa hoto na a ƙasa sai a dinga Baba Daura ana tsiya. Allah ya sauke. So addu'a muke su ma Allah ya shiryar da su, Allah ya sa su gane abin da suke ba daidai bane su gyara. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu